Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ma wasu wurare a kasashen yankin Gulf. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a tsagaita wuta a Sudan ta Kudu bayan da rikicin yankin ya sanadiyar mutuwar fararen hula akalla 160 a cikin 'yan makon da suka gabata. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya ta ɗage zaman sauraron shari'ar da iyayen yarinyar nan da ake zargin wani jami'in hukumar tsaro ta DSS ya sace suka shigar. Mun zo yau gaban kotu cikin ikon Allah, alkali ya saurare mu, sai dai an samu ɗagi a shari'ar sakamakon ɓangaren hukumar 'yan sandan fararen kaya da lauyansu sun zo da nema kan cewa suna rubuta martaninsu kuma ba su ƙarasa ba. Muna kuma tafa da rahoto na musamman game da taron masu ruwa da tsaki na shiyar arewa maso yammacin Najeriya kan yadda za a tunkari ayyukan raya ƙasa na hukumar bunƙasa ci gaban shiyar. Majalisa ita ta yi tsara wannan taro domin a tattaro duka masu ruwa da tsaki na yankinmu a wani hanyoyi kowa zai ba da irin ta shawara don maganin matsalolin da suke damun wannan yanki. To akwai kuma wasu rahotanni, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Waɗansu abubuwan fashewa sun faɗa wa jiragen dakon kayayyaki guda 3 a yankin Gulf a daidai lokacin da Iran ke neman kawo cigaban tattalin arzikin duniya sakamakon har-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Jiragen biyu daga ciki suna gabar tekun haɗaɗɗen daular Larabawa ne a lokacin harin. We have reports from the UK Maritime Monitor now reporting that a third Wakilar vessel... BBC ta ce mun samu rahotanni a yanzu daga hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya cewa an kai hari kan jirgin ruwa na 3 da wani makami mai linzami a mashigar Hormuz. Sai dai babu labarin wani ya samu rauni. Rundunar sojin ruwan Thailand ta ce tana kokarin ceto ma'aikatan jirgin ruwa sama da 20 da ya kama da wuta. Rufe mashigar mai matukar mahimmanci a kasuwancin man fetur ya sanadiyar tashin farashin mai tun a farkon yakin. Kasashe da dama na kungiyar kasashe masu karfin tattalin arziki G7 sun sanar da cewa za su buɗe wasu daga cikin manyan rumbunan ajiyar man fetur da suke da su a wani yunkuri na kwantar da hankula a kasuwannin makamashi na duniya yayin da ake ci gaba da yaƙi da Iran. Kasashen Japan da Austria da Jamus sun ce za su fitar da mai daga rumbunan ajiyar kasashen su. Akwai kuma rahotannin da ke cewa hukumar kula da makamashi ta duniya IEA tana neman mambobin 32 da su saki gangar mai akalla miliyan 400. Idan hakan ya tabbata zai zama babban shiga tsakani da hukumar IEA ta yi a kasuwar mai ta duniya. Wasu jirage marasa matuƙa na Iran sun fada kusa da filin jirgin saman Dubai inda suka jikkata mutane 4. Har ila yau a gabas tsakiya haɗaɗɗen Larabawa ta ce ta mayar da martani kan wasu hare-hare a safiyar yau Laraba yayin da Qatar ta daƙile wasu hare-haren 'yan sa'o'i kafin nan. Saudiya ma ta harbo makamai masu linzami da suka nufin sansanin sojin sama da jirage marasa matuƙa da aka harba kan wani babban filin haƙar mai. Iran ta kuma ce ta kai hari kan wuraren soji a Bahrain da kuma sansanin sojin Amurka a Kuwait, sai dai zuwa yanzu kasashen biyu ba su tabbatar da rahotannin ba. A can Isra'ila kuwa miliyoyin 'yan kasar sun ce sun yi ta farkawa cikin dare saboda ƙararrawar da ke alamta Iran ta harbo makamai da kuma ƙarar yadda ake daƙile su. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Isra'il ta ce ta kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran da Lebanon. Ta ce an kai hare-haren ne kan ababen more rayuwa a faɗin Iran da kuma wuraren da ƙungiyar Hezbollah take a Beirut, babban birnin Lebanon. The Israeli military says in some of its latest strikes it's targeted Iranian forces preparing to launch sojin Isra'ila ta ce wasu hare-harenta na baya-bayan nan ta kai su ne kan dakarun Iran da ke shirin harba mata makamai masu linzami. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zuwa yanzu sun kashe kusan mutum 600 tun bayan fara yakin.
Cikin daren jiya Talata, sojojin Amurka sun ce sun lalata wasu jiragen ruwan Iran 16 da ke sanya nakiyoyin ƙarƙashin ruwa a mashigar Hormuz bayan da shugaba Trump ya gargaɗi Tehran kan sanya nakiyoyin. Shugaban ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a tsagaita wuta a Sudan ta Kudu, inda gargaɗin cewa karya dokokin ƙasa da ƙasa ya yi sanadiyyar mutuwar fararen hula akalla 160 a cikin 'yan makonnin da suka gabata. Volker Turk ya ce hankalinsa ya tashi na ganin karuwar abin da ya bayyana da kisan gilla da raba mutane da mahallansu. Wannan kiran na zuwa ne bayan dakarun gwamnati sun gwabza fada da masu goyon bayan dakataccen mataimakin shugaban kasar Riek Machar a garin Akobo da ke arewa maso gabashin kasar, birnin da sojojin kasar ke kara kutsawa domin mayar da shi karkashin ikon gwamnati. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, waɗansu abubuwan fashewa sun fada jiragen dakon kayayyaki guda 3 a yankin Gulf a daidai lokacin da Iran ke neman kawo cikas tattalin arzikin duniya sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Rundunar sojin ruwan kasar Thailand ta ce tana kan ceto ma'aikata sama da 20 daga wani jirgin ruwa da aka yi wa rajista a Bangkok wanda ke ci da wuta a gabar tekun haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Rahotanni na cewa waɗansu abubuwan fashewa sun faɗa kan wasu jiragen ruwa masu jigilar kayayyaki. Ɗaya daga cikinsu wani jirgin ruwa ne ɗauke da tutar ƙasar Thailand wanda aka kai wa hari yayin da yake ƙoƙarin wucewa ta mashigar Hormuz. Ɗayan kuma wani jirgin dakon kaya ne mai nisan mil 50 daga yankin arewa maso yammacin birnin Dubai. Jirgi na uku kuma na kwantena ne mallakar wani kamfanin ƙasar Japan da aka kai wa hari a cikin tekun Fasha. Har yanzu dai ana kan gudanar da bincike akan yanayin hare-haren, amma dai Iran ta gargaɗi jiragen ruwa da kada su bi ta mashigar ta Hormuz. Rufe hanyar jigilar kayayyakin da ya haddasa tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya tun farkon yakin. Amurkawa dai na fargaban cewa Iraniyawa za su dasa nakiyoyi a mashigar, kuma rundunar sojan Amurkar ta ce ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na Iran guda 16 da ke yunkurin yin hakan. A halin da ake ciki kuma mazauna birnin Tehran dai na cigaba da kokawa kan yadda yakin ke yin mummunan tasiri akan rayukansu. My sleep schedule depend on the bombing now. Tsarin bacci na yanzu ya danganta ne da tashin bama-bamai. Ina barci da misalin karfe 6 ko 7 na safe, in farka da karfe 2 na rana. Wani lokacin ina buƙatar fita siyan kayan abinci, amma garin babu kowa. Is very empty. To a yau ne dai shugabannin kasashe masu karfin tattalin arziki na duniya wato G7 za su gana domin tattauna illar da wannan yakin ke yi akan tattalin arzikin duniya. Ta gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, gwamnatin kasar ta fara kwashe 'yan kasar ta daga kasar Iran bayan da suka nuna bukatar a dawo da su gida tare da raka su ta kan iyakar kasar Armenia domin tabbatar da tsaron lafiyarsu a yayin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin gabas ta tsakiya. Shugabar hukumar 'yan Najeriya mazauna kasashen waje NIDCOM Abike Dabiri Erewa ce ta bayyana hakan a wani sako da ta wallafa a shafinta na X a jiya Talata. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza. Mrs. Abike Dabiri Erewa ta ce jami'an ofishin jakadancin Najeriya da ke Tehran na gudanar da aikin kwashe 'yan Najeriya da ke son barin kasar tare da ba su damar shiga kasar Armenia ba tare da wata matsala ba. Dabiri Erewa ta kuma tabbatar da cewa kawo yanzu babu wani ɗan Najeriya a Iran da rikicin da ke faruwa a can ya shafa, inda ta ce jami'an ofishin jakadanci suna can bakin iyakar Iran da Armenia domin karɓa da kuma taimakawa waɗanda ke son a kwashe su daga ƙasar don tsallaka iyakar. Dangane da soma tashin jirage da za su mayar da su Najeriya kuwa, shugabar ta NIDCOM ta ce a halin yanzu sararin samaniyar yankin ba shi da tsaro, amma ta tabbatar wa 'yan Najeriya mazauna yankin gabas ta tsakiyar cewa tawagar gwamnatin tarayya na shirye-shiryen kwashe su. Ta ce an fara samun jirgin da ya tashi daga kasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa zuwa birnin Legas a Najeriya kwanaki 2 da suka gabata kafin wani sabon hari da ya sa aka rufe sararin samaniyar kasar, inda ta ƙara da cewa da zarar an buɗe sararin samaniyar, tawagar gwamnatin tarayya da ta kunshi jami'ai daga ma'aikatu daban-daban za su ci gaba da aikin kwashe mutanen don mayar da su gida. Wannan mataki dai ya biyo bayan karuwar rikicin da ya fara tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu bayan wani hari da sojin Amurka da na Isra'ila suka kai kan Iran. Hare-haren sun haifar da ramuwar gayyar hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka daga Iran ɗin kan ƙasashe daban-daban na yankin, lamarin da ya haifar da fargabar barkewar gagarumin rikici. Tashin hankali a sassan gabas ta tsakiya dai ya sa ana ci gaba da nuna damuwa kan tsaron lafiyar 'yan ƙasashen waje da ke zaune a yankunan da lamarin ya shafa.
Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya wata babbar kotun tarayya ta ɗage zaman sauraron shari'ar da iyayen yarinyar nan da ake zargin wani jami'in tsaro da sacewa suka shigar zuwa ranar 26 ga wannan watan na Maris. Sun shigar da karar ne suna neman kotun ta tilasta bin umarnin da wata kotu ta bayar tun da farko. Lauyoyin da suka shigar da batun tun farko sun zargi wani jami'in tsaron farin kaya na DSS da sacewa tare da cin zarafin matashiyar ta hanyar lalata har ta haifa masa ɗaya. Daga Kano ga ƙarin bayanan da Zahraddin Lawan ya aiko mana. Babbar kotun tarayyar da ke zamanta a birnin Dutsen jihar Jigawa ta saurari bayanai da karar da mahaifin walida Malam Abdulhadi ya shigar, inda ya buƙaci kotun ta tilastawa rundunar tsaron farin kaya ta DSS da wani jami'anta su mayar da ita gaban iyayenta sannan a gurfanar da shi a gaban kotu bisa zarginsa da ajiye ta a wurinsa na tsawon shekaru har ta haihu. Barista Kabiru Adamu shine lauyan iyayen walida kuma ya yi min ƙarin bayani. Yana neman abu umarnin na kotun ƙasa na magistrate na cewa a kawo wannan yarinya a danka ta a hannun iyayenta. Na biyu, a kawo wanda ake zargi ya zo ya fuskanci shari'a a kotu ko kuma a gurin hukumar 'yan sanda a gudanar da bincike mai zurfi, kuma har yau ba abu wannan umarni ba. Sakamakon mun je ofis ɗinsu mun yi ta bibiya ba su cika umarni ba yadda ya kamata. Mai girma gwamna da kansa ya tattaki ya je har Abuja, sun ba shi da hannun dama, zan ce sun karba da hannun hagu. An ba shi yarinya amma da sharaɗin kada ta shigo Jigawa ko wani abu, wanda muka ga kuma umarnin kotu babu sharaɗi, kuma umarnin kotu ba wai don jin daɗi ake yinsa ba. Umarnin kotu tilas ne binsa, kuma rashin binsa akwai horo mai tsanani. Saboda haka sai muka taho gaban kotu ta tarayya. Barista Kabiru ya ce rashin bin umarnin kotun magistrate ne ya sa suka ga bukatar zuwa gaban babbar kotun tarayyar. Muka zo domin a tilasta wannan hukuma, na farko su danka yarinya a hannun iyayenta, na biyu a danka wanda ake zargi wato Ifeanyi Onyewanyi a danka shi a hannun shugaban rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa don a gudanar da bincike mai zurfi. Kuma duk abin da suka yi na cikin gida, wani gutsurutso masa da suka yi wanda mun tabbata ba adalci kuma ba mu gamsu da adalcinsa ba, muka nemi kotu ta rushe shi a gudanar da bincike waɗanda ba su da son zuciya ko alaka da abin a ciki, saboda doka ce ta ce ba za ka zama alkali a shari'ar da ake maka ba. To daidai ne a ce yanzu abin da suke so su yi shine su ne alkali, su ne wanda ake zargi, su ne masu shari'a, su ne lauyoyi, kuma su ne masu kariya, wanda hakan ya ci karo da duk dokoki na ganin kare haƙƙi na ɗan adam da gudanar da adalci. Wannan kuma mun zo yau gaban kotu, cikin ikon Allah alkali ya saurare mu, sai dai an samu ɗagi a shari'ar sakamakon ɓangaren hukumar 'yan sandan fararen kaya da lauyansu sun zo da nema kan cewa suna rubuta martaninsu kuma ba su ƙarasa ba. mun soki neman amma bai samu karbuwa ba. Alkali ya ce a ba su dama domin a ji su gaba daya, a ji mu a ji su sai a fitar da matsaya bisa adalci. To akan wannan ne yau kotu ta daga sai zuwa 26 ga wata za mu dawo a ji neman mu, a ji martanin su, idan akwai martanin mu bisa doron doka a ji shi kafin nan kotu ta fitar da matsayar ta insha Allah. Na nemi jin karin bayani daga lauyan hukumar ta DSS wanda suka tura Abdulaziz Sani game da abin da ya sa suka ce ba su kammala shiryawa ba don mayar da martani game da abubuwan da iyayen walida suka gabatar a gaban kotun, amma ya shaida min cewa ba shi da izinin yin magana. Yanzu haka dai walida Abdulhadi tana hannun gwamnatin jihar Jigawa tun bayan da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya karɓo ta daga hannun hukumar ta DSS, ko da yake lauyan mahaifin nata barista Kabiru Adamu ya ce har yanzu suna ci gaba da bibiyar ta duk da kasancewar ma tana asibiti tana karɓar magani a Abuja. Zahraddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To yanzu karfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Ja'far ki gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC.